Menene za ka iya yi a yanzu? Na'am baba. Ko har ka gama ɓuya bayan ɗan kamfa Azina ne, ko har yanzu da saura? Ita Azina ta daɗe da mutuwa kuma duk fushinka ne ya jawo mata ta rasa rayuwarta Kratos. Ko kai ba kana buƙatar aika ka ne a yanzu? Hannayen mutuwa su ma sun kasa kawo ƙarshe na. ‘Yan uwan ƙaddara wato linzaman cikin wuta su ma sun kasa riƙe ni. Sai kai a banzar bazara za ka zo ka ce za ka kawo ƙarshe na ɗan gidan taƙi zama kawai. Zan kashe ka kawai ɗauki fansa a kanka. Kai ƙaramin yaro har yanzu kakkare na ni kuma ni ba lusari ba ne kuma ni ba rubo ba ne. Gaya, ba zan iya riƙewa da kaina ba, ko za ki iya taimaka min? Idan na taimaka ma a yanzu dukanmu ne za mu faɗi, abin da bai muhimmanci a yanzu mu samu koda tsohon. Na riga na san da haka, dalilin kashe mahaifina shine yasa kika cece ni daga mutuwa. A'a, ni na cece ka ne don ka bauta wa Titan. A'a, kar ki ƙareta ni Gaya, fansa ta ce. Ka saurara da kyau Kratos, kai ka kasance wanda ba wani mahaluki da ya taɓa ka. Kuma just ba yaƙin kai ne kai kaɗai ba kuma ba damuwar ka ne kai kaɗai ba, ya kasance yaƙin mu ne kuma damuwar mu ne mu duka. Gaya! Na rayu a matsayin jarumi, kuma sannan zan mutu a matsayin abin bauta. Na sha wahala matuƙa kuma na sadaukar da rayuwata, kuma sannan aka hana ni sakewa. Kuma ya kasance ni ɗin ne dole zan kayar da Olympus sannan in ɗauki fansata.